mutune man zamfarawa alakara lafiya dai zamfarawa ba a fi ku ɗaukaka ba yau bayan zamfara zan yi wa gidana wake birni na Gusau garin masoya ai kun gani alherin su zan tunana zamfarawa ba ku gaji rigima ba ku zo mu leka birnin Gusau mu gaishe su lafiya kuma ta daɗa adalau a gaishe ku zamfarawa alaji adarai zamfara Gusau zamfara Gusau na sani zamfara Gusau zamfara Gusau nasara zamfara Gusau na sani zamfara Gusau nasara kai ku zo mu je zamfara don mu kalli al'adar Hausa mutanen kirki da gaske harshen ku da Hausa kuma fannin magana suna da tsari lallausa zamfara Gusau ashe a dole na gaishe zamfara Gusau nasara da na je garin Gusau na ga birni kamar kasar London an yi ayyukan ci gaba na gani da na yi London zamfara Gusau ta zama ci gari mu je mu kawai zamfara Gusau nasara na ce ni an ga lokal gamman na gaisuwa na musu na je Bakura lokal gamman na gaisuwa na musu birnin Makaji har da Kiyawa na lallabo na musu al'ummar garin Kukuyu nasara cikin nasara yan kunkudu su malin su na gani mini har na je ta safe na gaishe su kaga na nasara yan gumi na zaga su ma na je na gaishe su sauran namo da dattawa ne na gaskiya haku na je garin Maradun na yi gaisuwa ta alheri na ga yan maru su ma kuma na ga sun ganni daga nan na leka shinkafi gaisuwa na musu har na je Talata mafara